To sannan kuma an yaudare ku da cewa wai saboda matsalar insecurity ne, saboda matsalar tattalin arziki ne, tarayya sun yi sata, gwamnati wace ce ta yi sata. Dan Allah jama'a ku tuna badakalar da aka yi a mulkin Muhammadu Isu, a mulkin Bazum ba a isa ba a yi ta. Sannan kuma su sojojin da suke gaya muku haka, duk sojin da yake bin tun daga Agadez har zuwa cikin zone in Kawar, ya dangana da Madama, ya dangana da Bilma, ya dangana da Jado, ya dangana da Durku, duk wani sojin da yake bin iyaka tun daga iyakar da Magaram har zuwa iyaka da Najeriya, tun daga da Magaram har zuwa Difa har iyaka da Chadi, tun daga Zandar ka dangana har iyaka da Tilabera har iyaka da Bankoko, ka zo ka dangana da iyaka ta Illela, ka dawo ka dangana da Tasara, Agawal, Tilliya, Talamsis, daga nan ka sake dawowa ka shiga ka je ka har inda ake tonan mai, daga nan har Kafura, daga Kafura ka sake zagaya ka koma har cikin Kawar. Wa ka taba yau sharabanka da kaji an ce amma mutane mummunan kisan gilla a Niger? Sannan in kisan gilla aka yi, su sojojin su suke da alhakin wannan, saboda Tani yana ɗaya daga cikin majalisar sojojin Niger. Sannan duk duk general da suka yi juyin mulkin nan suna cikin manyan sojojin Niger, wanda ya kamata a ce a lokacin su suka bada gudunmuwar tsaro akan al'umma, ba wai shi shugaban kasa ba, saboda umarni nashi ne amma aikatawa yana hannunsu. Kenan duk wannan yaudara ce a zo a ranga cewa saboda tsaro, a'a saboda wasu maradi dai suka yi kayansu, kuma kowa ya riga ya san wannan maradin a bayyane suke ba a ɓoye ba suke.